Jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Abu ya lalace. To dan Allah dan annabi ina so in kira ne. Baba Ganduje, na san kana na abin ka lafiya ba. Din ya Rasulullahi ni ban san Baba Ganduje ba, amma na san akwai wa'anda za su wuce ma Baba Ganduje da wannan wayar, da wannan bidiyon. Dan ya Rasulullahi isar min da sako. Baba Ganduje, ana fyaɗe a cikin jihanka, a cikin ƙauyukanka, kuma in short sarkin gari shi yake ɗaura gindi. Yawa, saboda haka ina bada emergency na fa cikin gaggawa. Akwai wani sarki wanda shi ne ya kashe maganan fyaɗe, ya hana a kai wurin 'yan sanda. Ana ma yarinya fyaɗe. Ba zan faɗi garin ba don ma a ɗauki mataki. Amma don Allah don annabi a isar Ganduje da wannan bidiyon. Ni kuma a contacting ɗina. Insha Allah zan gaya muku wani gari ne. Tare da fatan kuma za a ɗauki mataki cikin gaggawa. Sarkin garin nan ya kamata a ɗauke shi. Bai kamata a ce da sarakunanmu da manyanmu ake ɗaure gindi ana mana buran uba ba. Yawwa, saboda haka don Allah don annabi ina kira ne. Duk ƙauyen da an san mai gari na da hannu a cikin maganan fyaɗe, ku isar da saƙo. Saboda za mu tattona su, tunda ba za a mana ba, mu za mu tashi mu yi da kanmu. Saboda haka a jihar Kano yanzu haka akwai ƙauyen da sarki ne ya kashe maganan fyaɗe. Ana ma mutum fyaɗe. So nawa marayu. Wai sarki ne ya kashe saboda wanda yana yi fyaɗen yana ba su kuɗi. Da ku ci kutuman babban buhun buran ubanku kuwa. Na gaya muku kenan, saboda haka don Allah wanda yake da niyan ya taimaka, don Allah don annabi ya mun menene ana kira shi, ya mun message ko ya nemi wanda ya sanni ya yi mini message. 'Yan iska kawai 'yan buran uba. Ashe wato 'yan fyaɗen nan suna samun ɗaurin gindi ne. To insha Allah kun daina samu. Yawwa, Baba Ganduje don Allah isar mini da sakonni a wurin shi. Yawwa, ina ce wani bayani kun ga na ci kurza. Hayasa na cikin gida bina.